Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da warhaka, barkamu da wannan lokaci. A bidiyon mu na yau za mu nuna muku akan yadda ake ɗauko bidiyo daga Facebook zuwa gallery. Saboda da yawa daga cikin mutane suna so su ɗauko bidiyo daga Facebook zuwa gallery amma ba su san yadda za su yi ba. Abubuwan suna ba su wahala. Wani yana son wani bidiyo ma za ka ga wani zai ga wani bidiyo a Facebook yana so ya ɗauko shi amma yana ji yana gani haka zai haƙura saboda ya rasa yadda ake za a yi a ɗauko. To bidiyon mu na yau za mu nuna muku yadda za ku ɗauko kai tsaye. Idan wannan ne farkon zuwan ka wannan channel tamu mai albarka Hausa Fulani TV, ka taimaka ka danna muna subscribe, sannan ka danna alamar all, ka zaɓi alamar all. Hakan ne zai ba da dama a duk lokacin da muka ɗora wani sabon bidiyon mu za a sanar da kai domin ka kalla ka ƙaru. Don haka ba tare da ɓata lokaci ba, mu je mu fara bidiyo. To kai tsaye ba tare da ɓata lokaci ba za mu je cikin Google Play Store namu domin mu ɗauka wannan application ɗin mu nuna muku yadda ake. To kai tsaye muna dannawa a kai zai buɗe muna kamar wannan fiska haka. Muna zuwa nan sai mu je mu rubuta wato ainihi downloader for Facebook. Gashi nan ya fito muna kamar yadda muke gani. Muna rubutawa kamar haka sai mu danna a kai. Muna danna a kai gashi nan gasu nan kala iri ba su da iyaka. Sai ka zaɓi wanda kake so. To ni da yake wannan na zaɓa gashi nan har ma na riga na yi installing ɗinsa. Shikenan kai tsaye yanzu abin da za mu je mu shiga Facebook ɗinmu domin mu samu wani bidiyo mu ɗauko shi don mu nuna muku yadda ake. Ga application ɗin namu na Facebook kai tsaye bari mu danna a kan shi. Muna danna a kan shi sai mu ɗan jira kaɗan ya buɗe muna kamar yadda muke gani haka. Yana buɗe muna haka bari mu tafi ɓangaren bidiyoyi kamar haka. A nan ga ɓangaren bidiyoyi namu muna dannawa a kai zai buɗe muna kamar wannan fiska haka. To yana buɗe muna gashi nan kamar yadda muke gani. To abin da za mu yi shine muna so yanzu mu ɗauko wannan bidiyo gashi nan inda wannan yarinyar take rawa. To kai tsaye me za mu yi shine abin da za mu yi, za mu zo kan wannan, bari mu nuna muku kan wannan ɗigo-ɗigon, wannan ɗigo-ɗigon sai mu danna a kan shi. Muna dannawa a kan shi zai buɗe muna fiska kamar haka. Sai mu zo nan kan wannan kofi ɗin link ɗin nan, kofi kafa ɗin nan sai mu danna a kan shi. Muna danna a kan shi gashi nan ya kwafe muna wannan link ɗin na bidiyo. Abin da za mu yi shine sai mu fito sai mu je mu nemi wannan application ɗin da muka ɗauko gashi nan downloader for Facebook. Sai mu danna a kan shi. Muna danna a kan shi sai mu jira ya ɗan buɗe muna, sai mu jira ya ɗan mana sacin domin yana da ɗan nauyi haka da kuma matsalar network haka. Za mu ɗan jira ya buɗe muna, ya wuna sa. To yana buɗe muna kamar haka ba tare da ɓata lokaci ba. Gashi nan ma yana cikin URL. Sai mu ɗan jira shi da kanshi, kana ɗauko wannan link ɗin ka shigo shi da kanshi zai nemo ma wannan link ɗin abin nan. To kamar yadda bari mu koma baya. To muna zuwa nan bari mu kwafe, mu sake kwafe link ɗin mu ɗora shi a kai. Gashi nan mun kwafe shi. To bari mu danna akan download ɗin nan, wannan download. Muna danna gashi nan ya nuna muna cikin URL. Sai mu ɗan jira zai nuno mana inda za mu danna don ya sauke mu na wannan bidiyo zuwa gallery mu. Sai mu ɗan jira kaɗan. To kamar yadda muke gani gashi nan ya nuno muna wannan ga bidiyon ainihin wanda za mu ɗauko shi. To kai tsaye sai mu danna kan wannan alamar aron. Muna danna gashi nan yadda muke gani. Muna danna to gashi ya fara downloading. Mun janyo saman nan za mu ga ya fara mana wato ainihin afwan. Bari mu koma yau wato gashi nan ya fara gashi nan har yayi downloading. To abinda za mu yi shine mu fita can waje mu je. To gashi nan abinda za mu yi bari yanzu mu je cikin wannan ɗin wato ainihin gallery namu domin mu duba wannan bidiyo. Bari mu shiga ɓangaren bidiyo ya. To muna shiga haka zai buɗe muna wannan fiskar gashi nan an rubuta Facebook download. To sai mu danna a kan shi.
muna danna kan shi ga bidiyon nan da muka ɗauko gashi nan, in mun duba a nan ƙasa gashi nan, bari mu shige shi mu gani. Muna shiga kan don shi gashi nan mun ɗauko shi cikin sauƙi ba tare da wani shan wahala ba. To a duk lokacin da kake so ka ɗauko ni bidiyo a Facebook ba tare da ka ɓata lokacin ka ba, ko ka sha wahala, ko kuma ka rasa ya ake yi ka haƙura da wannan bidiyon, to ga hanya mafi sauƙi, ita ce wannan hanyar da muka nuna muku, ka je ka ɗauko shi ba tare da ka sha wata wahala ba cikin sauƙi. To mun gode sai mun sake haɗuwa a karo na biyu. Mun gode ma.